Kin gane duk wani more rayuwa da ake wa ya mace bijayi dan Amina sai na Allah dai Nana Khadija ina so in gaya miki kullum binki nake akan ina son ki amma kin kibi na sai wannan matsiyacin kike bi ina so in gaya miki ina da kuɗi ina da gida Allah ya rufa min asiri amma kin zo kina bin wanda ba zai dakata babe dalin shi an kada ma soyayya kuɗi muke da shi tsakani ga Allah nake son shi duk wani kyalekyalen rayuwa baya burge ni da dole sai na so ka dame ni ka addabe ni ka banni da shi haka kika ce haka na ce ka banni da shi to shikenan ga ki ga nan zan baki da shi kai hakuri babe kai hakuri babe kai hakuri kai hakuri ina gaya miki daga ke hashi zan baku da talauci sai ku zauna a haka mu gani ka bar mu sai ne babe cika ka ci sa'a amma da sai na ma babe ya hakuri zo mu tafi za mu tare ku je kin gane ya ci darajar dan Amina amma da sai na mai jahilci kai hakuri babe